alaikum 'yan class, wannan shine darasinmu na yau, zango na biyu, mako na biyu, darasi na 1. Za mu tashi a ba, bi, bo, bu, be, biri, baba. Biki, babur, birni. Baba yana kan babban babur. Baba yana kan babban babur. Zai je biki birni. Zai je biki birni. Ya ga biri a kan bishiya. Ya ga biri a kan bishiya. Baba ya ba biri ayaba. Baba ya ba biri ayaba. Bu, ba, ri, ba, ta, bi. Biki, baba, bishiya. Biri, birni, babur. Baba ya ga biri a kan bishiya. Ya ba biri ayaba. Baba yana kan babban babur. Zai je biki birni. Wa, wi, wo, wu, we. Wata, wando. Wanka, wanki, wasa. Ali ya dawo daga wasa. Ali ya yi wanki. Ali ya yi wanka. Ya goge jikinsa da tawul. Ali ya yi. Wa, sa, wu. Ra, wa, ta. Wanki, wata, ya. Wuta, wanka, yi. Ali ya yi wanka. Ya goge jikinsa da tawul. Ali ya yi wanki. Ali ya wanke tufafi. Ga, gi, go, gu, ge. Agogo, gado. Goge, gobe, gilashi. Gobe ne bikin sallah. Abba ya sayi gilashi da agogo. Abba ya goge sabuwar rigarsa. Yana murna gobe sallah. Yana murna. Go, ga, ta. Do, ge, be. Gobe, gida, Abba. Goge, agogo, riga. Abba ya goge sabuwar rigarsa. Abba ya sayi gilashi da agogo. Gobe ne bikin sallah. Tsa, tsi, so, su, tse. Ba, bi, bo, bu, be. Wa, wi, wo, wu, we. Ga, gi, go, gu, ge. Tsa, bu, wa. Ta, ga, so. Tsutsa, wasa, babur. Buta, gado, wuta. So wannan shine darasinmu ne, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kasance da Zee-Baffa TV. Ku subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura sabon bidiyo.